Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da waraka. Ya muna dauke da wani sabon film mai suna da Sansani. Ya sanin kanku ne wannan film ajima na tallasa kenan. To insha Allah wannan film na Sansani ya fito kuma yana gunmu insha Allah. Ga duk wanda yake bukatar samun wannan film ba cikin sauki ba tare da kenan ya zo a YouTube ba, zai tuntube mu ne ta lambobin mu na WhatsApp kenan insha Allah. Da farko dai ne wani kusa ka wannan shafin namu ka daure kai wani subscribe da alamu kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku gansu akai insha Allah. Kamar da kuke gani wannan sabon film na Sansani kenan. Wannan film ya fito kuma yana wurin mu kenan. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group namu na VIP wanda muke saka duk wani sabon film da ya fito a ran da film ya fito a ranar muke saka su a cikin group namu na VIP kenan, wanda ba za ka same shi a YouTube ba, za ka same su ne a cikin group na VIP kenan wanda za ka biyan kuɗin ka. Idan ka biya kuɗin ka insha Allah za mu saka ka a cikin wannan tsarin namu na VIP kenan, wanda duka wani film da ya fito a cikin ne za ka same shi ba tare da ka sha wahala ba. Ka sa fasfo ba ka sa komi, kallon shi kawai za ka yi ka sarki a wayarka ba tare da bata lokaci ba. Idan kana buƙatar shiga wannan tsarin namu na VIP kenan za ka iya taɓa mu ta lambobin mu ne na WhatsApp kenan, ta yadda muke saka muku lambobin mu. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group namu lambobin mu ne za ka ɗauka sai ka yi mana magana na WhatsApp, ta yadda za ka biya kuɗin ka ko ci ƙasa ke insha Allah. Idan ka biya kuɗin ka za mu saka ka a cikin wannan tsarin namu na VIP. Ina saka lambobi kala-kala, akwai na Nijar, akwai na Najeriya, akwai kuma lamba ta Libya wadda za ku yi doka kina sai kuma masu lambobin magana, ko kuma akwai link namu na group kinmu na Telegram da muke saka, kuna iya shiga a ciki sai ku yi ma masu adamin magana. Idan kuka yi musu magana za su gaya ma duk ƙasa da kake za su gaya ma yadda za ka biya kuɗin ka. Idan ka biya kuɗin ka sai ka shiga cikin wannan group kenan, ta yadda za ka samu duk wani sabon film da ya fita ba tare da ka sha wahala ba insha Allah. To ga duk wanda yake buƙatar kallon sababbin fina-finai na Indiya Hausa zai iya ɗaukar lambobin mu ne ta WhatsApp, ta yadda zai mun magana kenan sai mu saka shi a cikin group, ko kuma ka yi mun magana ta Telegram. Ta ne za ka biyan kuɗin ka mu saka ka insha Allah. Mun gode sai